to da haka ubangiji ba shi da wanda yake fito na fito da shi. In ma ka ce za ka fito na fito da Allah sai dai kai ta shiriri ta ka da haukarka, amma ɗan ƙanƙanin lokaci za a gane ƙarya kake yi, baka isa ba. To wannan kaɗai ya isa ga mai hankali ko babu nassi ya san cewa Allah akwai shi, kuma Allah shine ya isa, shine mai rinjaye. Hatta kafirai sun yadda akwai Allah, sai dai kin imani da shi da suka yi, amma sun yadda akwai Allah. Yanzu karamin misali, jirgin Titanic yau an ce wajen shekara 100 ko 200 da wani abu da faruwarsa. Wani jirgi ne na ruwa Turawa suka yi shi, suka gama ƙure kimiyya da fasaha su wajen yin sa, ta fuskar girma da injinan da aka sa masa da na'urori da kaza da kaza, aka ɗora shi akan teku za a yi gwaji. Sai suka yi kuskure, sai suka ce wannan jirgin ba wanda ya isa ya tunkare shi, ko Allahn da ya duniya jirgin nan ya fi ƙarfinsa. To shine ya nuna musu su ba kowan kowa bane, sai da suka cika shi da mutane tak. Aka ce kankara ce fa, kankara ba wata kankara arziki ba ma a cikin teku, in ka hada da sauran kankarori, ita kawai ya je da ka, amma ya juya ya dilme ya shiga ƙasa. Wajen mutum 1000 suka mutu a ciki. Kuma har yau duk maitarsu duk bala'insu sun kasa su ciro shi daga ruwa, kuma suna so su ciro shi. Amma tunda Allah ya kifa shi, kankara ta danna shi ƙasa, a ɗauko shi ma ya gagara. Sai dai a je yawo a leƙo a gani a yi hotuna a dawo. Shi yasa duk wanda ko da wasa zuciyarka ta ɗarsa maka wai Allah bai isa wani abu ba, to sai ya nuna maka isar. Wallahi sai abin ya same ka. Shi yasa ahir ko da wasa shedan yazo ya nuna maka ai Allah bai isa ba, yi maza kai a'udhu billahi, dan wallahi in baka wasa ba sai isar ta bayyana. Saboda yayi alƙawari, sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Yace sai na rinka nuna mu mutane ayoyina a sararin duniya har a jikin su, dan su san ni din gaske ne. Daka da kariya cewa Allah ba gaske bane ko Allah ba zai iya wani abu ba, to wallahi sai ya nuna maka ya isa. Ina ba ta an gane. Daka Allah ya fi ƙarfin a ja da shi, ba yi da mai ja. Duk wani wanda kaga yana wata tsiya, Allah ne ya ga dama ya kyale shi. Kaga mutum ya ci tuwansa ya masa karo, yana ko sama da ƙasa za ta haɗe. Ina ƙahon alƙiyamar ya hura. Mutumin banza. Da ka kama shi ka fesa masa tiya ga so magana ta kare. Ana ba da labari wai akwai wani mai wa'azi ana ce da shi mai ɓarota. A lokacin Janar Abacha ya zagi kowa. Yace tun daga Janar Abacha har zuwa ɗan sandan da aka ɗauka a yau ma ya ɗura ashar. Kawai sai DPO ya je ya kamo shi da kayan wa'azin nasa da lasbika, irin mai wa'azin turmin nan ne na kasuwa, sai aka sa shi a sel, sai aka dan fesa masa tiya ga zai can yace ranka ya dade wallahi na tuba, wallahi na daina wa'azin, ni a sake ni ma wallahi garaya zan koma. To kaga wannan horon da aka yi masa, shugaban kasa fa bai san an yi ba. To ina ga sarkin sarakuna Allah da kake cewa a baka kahon tashin alkiyama ka hura, da wa kake yi ne wai? Da Allah ba kake. Allah kake wannan rashin kunyar. Idan ya ga dama rike maka fitsari zai kawai na rana daya. Shikenan an tashe ka daga aiki. Idan ya ga dama ciwon haƙori kawai zai sa maka, a cikin haƙoranka 36 ɗaya kawai za a taɓa maka, kuma ba cire shi za a yi ba, kawai a ɗan taɓa maka shi. Shikenan an rikita maka lissafi, duk komai naka ya tsaya. In ya ga dama ɗan yatsanka kawai nan in ya jefe ka da kankare, ka rinka tauhidi kenan, ko kana so ko ba ka so. Da haka ya ƴan uwa mu bi Allah mu zauna lafiya. Bin Allah maganin wayo Allah. Da haka ubangiji bai da wanda ya isa ya ja da shi. Fallahu laysa lahu mu'aridun wa la yudadduhu ahadun. Allah ba wanda ya isa ya ja da shi, ba kuma wanda ya isa ya kishiyance shi.
min khalqihi daga cikin halittarsa fa innahu idza arada amran domin shi Allah saboda buwaya da isa in yana son ya gudanar da wani al'amari fala yumkinu li ahadin ay ya'tarida ba wani wanda ya isa ya hana yau in Allah yana so ya abu ba wanda ya isa ya hana sai abin ya faru ka rinka kash ai da na sani da ka sani in ka sani ma me zaka yi sau da dama zaka ga mutum yayi niyya zai yi wani abu ya dage ya kaza yayi kaza idan Allah ya so ya abin sai ya dauke tunaninka sai ya gama abin sai ya dawo maka da hankalinka to wai ni ina ma abin ya faru to ka isa ne ma kwakwalwar taka da hankalin naka ba shi yake juya ba in ya ga dama bacci kawai zai dora ba ba za ka tashi ba sai an gama komai sannan sai ya farkar da kai sai a ga tsiya me za ka yi an gama aikin gama ya gama shi yasa duk abin da mutum yake yi Allah kawai haƙuri ne da shi yana zura mana ido amma ba wani abu da muka isa mu yanzu duk mutanen da suke ja da Allah a duniya kafirai waɗanda za su zagi Allah wanda za su ce bai isa ba wanda za su ce ma ba Allah falalar Allah da ganin damar Allah kuma sai yake ba su iko suna abin da suka ga dama me hikima shine dan su ci gaba da ruɗuwa da hakan suna ganin su ne da isar sai sun gama tara zunubin shi kuma yana tara musu sakamakon su to lokacin da zai dirkake su ya kama su kansu sun san an musu adalci ba su yi sace zalunta su yi ba an gane ko kai da kake ganin su in an kama su zaka tabbatar Allah bai zalunce su ba yanzu ruwan tufana da aka yi Allah ya cika duniya ya halakar da kowa ya shafe ta ba wanda isa ya ce Allah ya yi zalunci saboda shekara 50 ya turo annabi Nuhu yana wa'azi amma daga su da Nuhu su sumar da shi su ce masa mahaukaci su yi masa kaza shekara 50 aka daga musu kafa yanzu ka taba jin wani wanda yazo ya ce lokacin da aka yi ruwan tufa da gaskiya Allah ya zalunci mutane ya zalunce su ba saboda sai da ya gaya maka tsawon lokacin da ya ba su annabin da ya turo musu yadda suka yi wa annabin sannan a ƙarshe Allah madaukakin sarki ya aikin sa yanzu Fir'auna a ruwa Allah ya danna shi ya shaƙe shi ya nutsar da shi ya kashe shi a ruwa da shi da duk wanda suke tare da shi ka taba jin wani ya ce Allah ya zalunci Fir'auna ko arna ba sa faɗa saboda me saboda sai da Allah ya game masa talala ya bashi tsawon lokaci shekara 40 yayi yana zaluntar mutane yana yanka jarirai banu Isra'ilawa ƴaƴansu maza ai ta yankawa shekara 40 kuma yana tutiyar shi Allah ne ana rabbukumul a'la ma alimtu lakum min ilahin ghairi ya zagi annabi Musa yace da shi wulakantacce duk Allah ya daga masa kafa amma duk da haka Fir'auna bai shiga taitayinsa ba yana yanka jariran bani Isra'ila tsawon shekara 40 amma hakan bai ishe shi ba sai da wata rana ya sha giyan mulki yace kai yau fa gaba ɗaya har iyayen zan kashe